Jumana, see ya guys. Ana tare ba? Asalin bi. Babban yaya. Kai ta. Dalin muka ware. Mun fadi. Ana ne zaki shiga. Kolosh. Kolosh. Ana ne zaki shiga. Kolosh. Kolosh. Ana ne zaki shiga. Jama'a sun karya ni, ba wanda zai taimaka mini. Subhanallahi. Ya Allah abin ƙauna annabin Allah abin ƙauna shi ne burama abin ƙauna. Fatara mai sa'ala na ce. Karama sabida manzan Allah. Karama fi sabilillahi. Karama sabida manzan Allah. Karama fi sabilillahi. Karama fi sabilillahi. Ka ce me? Karama sabida manzan Allah. To, Karama rama. Yawwa, alƙur'an yau zan gaya wa gwaggo. Ana bugar ni na rama. Yanzu kai banda sabida Allah sabida annabi. Yanzu a buge ni sabida kai kafi kowa tawakkali. Yanzu ba Kano izo ice mu bugar shi. Ice mun rama sabida Allah sabida manzon Allah. Wallahi tallahi ina zaune a nan yaran banza sun biyo da kekensu. Wallahi shan kwanar da zan yi sai naga sun buge ni. Ina zaune a nan gurin sai ji ne yana karama saboda manzon Allah. Karama saboda manzon Allah. bara yake yi. To, bara yake yi.